san da yanzu ha aski ya ƙara kuɗi a gobe. Na'am. Dala ɗari na muka. Dala ɗari ko farkon nan dala 60 na muka. Sai mun kamar zuwa dala ɗari. Amma da ɗaki na ta zo sunan dawu yaro. Sai ni gane ta hoto. Sai ta ce kai ka ɗauka mu hoto a shago. Lallai ni ban ɗauka hoto ni da ƙwarin. Kai ka ɗauki hoton ni ɗauki hoton da ƙwarin. A hoton tuwon duka na ɗauka. Da tuwon yadda na ɗauka hoto duka. Amma ka san ka sani. San na bari. Ka bari. Na bari. Aski ma a daina. A'a wani ka sama. Aski ma a daina. Aski ma a daina. Abinci na bari. Dan Allah ka bari. Aski ma a daina. Na fiya. Da kake magana ta kasance. Ni ce in namiji kake zargo ne. To shi ke nan kai ina ba. Mataran nan sai.